ها Allah dan Allah tambaya nake yi ko Allah ya sa ku sai dan tun da aka mun kasance zuwa ku ba shi ba Allah gaskiya ne kiran sarkin waka nake tambaya da Allah sarkin waka dai kasi sarkin waka ba ce da motar ai faduwa ta yi ta zo daidai da zama let's go sarkin waka kake shi kamar ka ganshi yauwa me riya na gode Allah ya saka rayuwarki sarkin waka ka manta akka da mun bazan ranka ba muna cikin majalisa ba ga ya wuce da wata masallaci ba eh abokin mu ne a kan mota ce da shi yana da mota in je bayar kwatanta mala kaga in ka gura ka hau kan titi eh ka sauka akwai wani wajen mai rake da yake faffaka dan let's go ba nan ba ka mike nan ma mike nan ma ka da shan kwana sai ka ga wani waje No. Swan and I said, no. I love it. You walk, you better subscribe to Nunk and then I want to go to the Moon Summer Celebration. The Moon Summer Celebration is from the Alamo.